Da sanin Allah haduwar mu da ke so ya zamo sabo, lamarin Allah sai ya so komai zai zamo daidai. Da sanin Allah sirrin ciki lallai zai fito fili, da na hango kan wata ce a tsakani ban ji daɗi ba. Ki nake kin shaka sau fuskar ki in gani, yar uwata ce ta jini, shawara muka yi tsakani. Ki rage kishi yan mata su bar miki kwarjini, dan ina son ki shi yasa zan faɗa miki gaskiya. Farkon sanadi da kawata mun ka taho muna walle, kishi dole ko na ɓoye maka zai fito fili. Halle ni ka duba ko ban maka ba aina ci dan kwali. Faɗa alkhairi komai daɗi da wuya akwai daɗi. Sarki Allah ya kera halitta kun gani dai, mai kyan sura da kalaman baki masu daɗi. Kallon ki nake kwalliyar ki abin sha'awa hakan dai, na ji na kosa barin da nake auren ki ni dai. Shimfiɗar fuska ai ta fita ta bar ma ashe dai. A cikin raina ba abin da ya kai mini san ka daɗi. Zaɓin Allah nasara ya tabbata ya fi sako, inda alƙawari soyayya a riƙe zai fi ƙarko. Ne lissafi na ni da ke yau za a tsayar mu bai ko, ki zamo ango ki zamo matata a sahu na farko. Na zubu da maza ni da ke alƙawari muka ɗauko, ki rike ni da hannayen ki masu albarka sako. Na hau ta rago